ashe ma kai ne ni haka ba tsoro fa to kai ka gani irin abubuwan da kana ga ni ba masa kai bane ka san menene gaskiya ya kamata mu canja sana'a mu kullun cikin raɓe to mu koma bara kenan kai ina koma bara kana gani na babban yaro ka ce mu koma bara ai kai matsala kake nan kai da an yi magana ka ce kai babban yaro wannan babban yaro naka ba da shi da mutum wannan mutum da bala'in fa kai ina hakan ma ba kuma ga ki fata da muka yi ba mu da fa'a kwata to ka gani ko ina muka je kama maki mun je mun sato ni wai ma wannan fata da muka je muka gidan yarbawa nan ma na fara jin motsi ta gurin nan dake sata abun da muka je muka na gidan yarbawa nan okay to wanda satar ma ka shirya cikin makalle da muka sato kai far uban nan kai kika nan gurin kai far uban nan wannan ba irin ajin ka bane wallahi wannan ba irin ajin ka bane bara gani kai dakata me ka san menene mu irin wancan nan muka rafa idan kin kai daidai wajen ki tsaya kawai zaki ga kayan ya so da farar riga a cikin shi da ba shi sakon kawai abin da zamu yi da kai yanzu shi ga sa zamu sa shikenan shine magana Evan jan fato zuciyarta kuma za an so nan ba wayarta ka yadda agwagwan da muka fato ta bayan gidan nan ta wace shikenan wannan shine ma solution shi ka yadda na yadda magana ta kare na yadda far uban nan kai bara Romeo kai din go wani mutum ba gani Allah sa ta kwada maka ya ai mata jamana to ake gani big boy babban yaro kenan to da farko dai suna na dakata ba sai ka faɗa min sunanka ba anan ne zaka zo kana faɗa min suna wannan check ne naira miliyan 2 da rai miliyan 2 in ka kammala aikin ka za a cika maka sauran aiki Tuma, ya kukai ba gane agwagwa ta zama taka kai wa gida agwagwa Allah ba da bane ki ba ruwa bane ba to fa kafa ni ba wai bokon nan ne ba kana kamun mu da menene ke wakana a ciki to kana ji abin da aka ce a nan gurin adireshi gida mai lamba 23 Jabi Road zaka ga bakar jaka a ɗakin mai gidan idan ka ɗauko in ka gama za a cika ma ragowar kuɗin ka ji ko fashi kenan fa na ga fashi ne fa baba alƙur'an fashi ne amma kuma ka san menene miliyan 2,500 fa ba saba ne ba kuma fa haka ne fa dan in maka samu wannan kuɗin duk wata fala ta mu tafi kai to yanzu ya ra'ayi dole wannan hidima fa ba ta yiwa sai da irin ɗan abubuwan nan ba magunguna ba to yanzu ya ra'ayi akwai wannan Niger Tech ka ce man marafa ware kuwa mai fidda barin nan to gurin shi kawai ya kamata mu je mana fidda barin mu zama a cikin ɗakin nan kawai don kuma jaka da magana gaba to yanzu ya ra'ayi abin yi kawai shine yanzu mu je gurin shi direct Odogo. Ya kai tuna. Na kai awa ɗaya a tsaye. Ban ga kowa ba na gaji hannu ba gurin. Ha, ta kira ni fa ta ce mun ka karba. Kamanya. Kana nufin wani ya ansa aikin kenan? Har rantsai da sarkin da ke busa min numfashi. Duk wanda ya sake ya ansa aikina, wallahi sai na ƙara ma rayuwar shi gudu. Ku kira ta a waya ita ma a gaya mata lalle ta dawo inda aka ce ta tsaya yanzu in same ta idan ba haka ba in na bi sawunta na kama ta ita ma zan ƙara ma rayuwar ta gudu. Hello, Alhajin Allah, ya kasan wajen? To Alhaji, ta WhatsApp ko?
yanzu nan ma kuwa. Kap dan kari. Gashi Alhaji ya ce in turo mai takardun yaro na dan ili ta WhatsApp. Ban da data, ban da kati. To yanzu ya zan yi. Kana da data? Wallahi ban da data. Me gida, samun data. Na ne sai da data. Me yasa? Na gaji da wahalar kamfanonuwan data. Na farko ga tsara ga rashin inganci. Wai dama ba ku da labarin Bilal Sadasov? In dai matsalar data ne, ku sha kurumin. Bilal Sadasov. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba. Za ka iya siyan lambobin data, wato data card, katin waya, kuɗin wuta, haɗa website, duba sakamakon jarabawa, API integration da dai sauransu. Masu amfani da wayan Android za ku iya sauke manhajinmu a Google Play Store. Masu iPhone kuma App Store. Kawai ku sacin Bilal Sadasov. Ko ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo www.bilalsadasov.com. Yana da sauƙin amfani. Muna aiki awa 24 a kowace rana. Duk abin da kai ko ka siya za ka samu biyan bukata nan take. Registration is free. Kuma masu sana'ar sai da data wannan damar ta ku ce. Bilal Sadasov. Allah kama Allah a don kun gana rufu da ku yau ko hukuma ne zai shiga tsakanin mu. Magaji, kaga rashin sani Ya fi dare dubu. Wannan da ya san mu Malonias ne yau. Da bai zo ya rike mai mana haka ba. Ka ce Malonia. Kwarai kuwa. Ka ganar da kaga mu yanzu ba matsayata bane ba. Ai ba mu ba tsaya ba talauci. Wallahi. To ba muna tare ba. Tare da wa? Ba sai ku rafa da ni ba. Wai, yanzu ma nawa ne kudin ka ba a gurin mu? Kudi na naira 10,000. Naira 10,000. An ninka maka. Dubu za baka 100 yanzu. 100. Ba komai ka ci komai. Akai ne matsiyaci. Na yadda. Yawwa, na yadda. Amma dole fa ba za mu tada kai ba, dole sai kai wani abu ba. Dole. Zai yiwa. Yanzu sai ai ni da gani sai naira 1,000 ne nan wanda zan je in siya gari da siga. Subol, ka bota mara raba da mugu da makami ibada. Kawo. Amma zai maka na yan sanda. Kawo. Bari hannunka. Warai. Dahe ta, kuke ta. Allah bai za mu rufe ba inda dukun fa zai mu tafi tare. Ai, kai ne mutsaci. 100,000. Biyo ma haka. Na yadda wannan damuwa. Kai ne mutsaci. Ka ce da ni mai saci 100,000. Na ce mai gida, na ce wai wannan tsafi ne kake yi? Wannan ya maka kama da wasan yara ne? Ai ni na ga abin ne ita ka san siddabaru. To ai wannan a cikin abubuwan da nake yi ba ku komai ba. Allah ko? Warai da gaske. Faduwa ta bude da zama. Shikenan. To yanzu mai gida muka ce dama idan ba za ka damu ba. Wani abu ne muka zo da shi dama mu muna da muna irin dan abun nan ne haka dai wannan kai dan idan nuku zaka zauna kana yi ka tashi ka tafi ka bani wuri. Kun gane nan wurin hatsabibi ne ni. Zan iya maida ku yanzu nan ku zama gore ba ko kuma ku tsinci kanku yanzu nan a Habasha. Yanzu nan a'a to mai gida ba sai kai ga haka ba. A to ku yi magana straight forward me ya kawo ku in ji abin da zan iya taimaka muku in taimaka an ba zan iya abu kowa ya kama gaban shi. Dama dai abin da ya kawo mu shine mu muna da irin dan hali ne dai haka
dan dauke dai haka ne wanda dai ba za a da rasa ba dai haka. Wato dai idan na fahimce ku so kuke ku barayi ne kuna son ku je ku sata. Yawwa alhamdulillah ka gane. Wato dama wata gara bafa ce muka samu. Wata jaka ce muke so mu je mu dauko a wani gidan Alhaji. Wato jakan nan dole ba ta dauko ba sai mun hada da irin dan dabar na irin naka. Shine muka ce bara mu zo gurin ka taimaka mana kai mana labata mu taba ta mu bace mu gama a cikin ɗakin Alhajin nan kawai mu runguma jakan nan mu bace gaba daya. Shine abin da ya kawo mu. Wannan ba matsala bane. Kaɗan kenan daga cikin ayyukan da zan yi ba komai bane. Sai dai kawai akwai matsala guda ɗaya. Muna jin. Wace da matsala ce? Sai kun bani kuɗi sannan zan muku wannan aikin. To kuɗi kamar nawa kashe ganin zamu bada? To zan caje ku kaman 100,000. 100,000? Warai da gaske 100,000. To jakan nan da zamu dauko dan mu cire naira 100,000 mun bashi wani abu ne? Allah ku? Mu bashi kawai. To ranka dade. Yanzu za mu je mu lalubo 100,000 din za mu kawo. Shikenan. Duk sanda kuka shirya ina nan ina jiran. An gama mai gida. Mu je kawai ko? Mu je? Bara mu je. Ko mu je? A taimaka saboda annabi. Taimaka saboda annabi. Taimaka saboda annabi. Taimaka saboda annabi. Kaga dan makaho nan da kuɗi haka? Kuma a yanayin nan ma da ake ciki na matsalan kashi. Mu da muke tafa bata kanne abin da muke nema shine shi wata raka? Yanzu ka san da za a yi? A'a. Gidan jiya. Dole ne mu kuma gidan jiya. Abin da za a yi kenan. Kakkare sami gaba ɗaya magana gaba. Shikenan. A fara aiki. Sannu. Ba almajiri ba ka kashe ko? Bara nake. Allah sarki to dama wata ɗaukan 10 ce na kawo maka na baka. Yanzu ba ma haka ba. So nake a taimake ni da kati na ciran kuɗi. Saboda yanzu an rage amfani da cash. So nake in yi kati saboda in nuna masa shaidan nayi. Okay, ka dauki hoto ka ATM din kawai ba ka. A maka hoto kenan. Aikin banda. Wai ka ji din makaho ne ga dauki hoto da ATM. Kai, dauke shi. Akwai garori duniya. Rike, gashi nan. Ga wani shi nan gurin. Yawwa. Bari mu ba ku waya. Wacce mu dauke ka da wuta? Ya dauke ni. To kawo wannan a rage maka. Yawwa. Yawwa gashi nan. Yawwa. Ka rage rawa. An gaba. To wato ba kawo ga wai ko? Yawwa. Mun gode Allah sai. Da kwalla kawo kuma. kasuwa. Yawwa mun gode. Allah ya kawo kasuwa. Alal ya zo. Na ji alat. Kai, account din mu. An ce 10,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar uban nan. Je. Da ila an kana ce 10,000 yanzu. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san me ne? Kai. An kana ce 20,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san me ne? Ina dan makawo nan da muka yi hoto da shi muka washe ATM din mu. To ina tare dan wallahi ba makawo bane dan ya kuyi. Kai, mu samu mu koma gurin nan. Wallahi dan ya kuyi, ya kwashe mana kuɗi. Samu mu koma gurin nan.